mutane na tambaya da aibo ya ciki ga aibo nan cikin koshin Allah ya gani cikin koshin lafiya nake sai godiya na gode ma Allah na gode ma to Allah da ya kara maka lafiya alhamdulillah Allah da ya kara lafiya shi mun ka ziyara masu tambaya bis TikTok bisa mina na to ga gashi nan dai Allah alhamdulillah jama'a Allah da ya ba shi lafiya alhamdulillah shi ne to wata muna cikin koshin lafiya to yayi Allah ya kama amin Ni godiya gurin ku abokaina kun yi halarci ni ma shaida ne. Allah ya tabbatar mana alkhairi sannan ya kai mu ranar kowanne. Duk addu'ar da zan yi tilasi na saka ku a ciki. Da ma labarin duniya kenan. Wata rana